Arewa Musical Hausa TV. Kada ka manta ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun dora sabon. Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Musical Hausa TV. To barka da zuwa wannan channel din ta mai albarka. Kada ka manta in yau ne farkon zuwan ka wannan channel din ta mai albarka mai suna Arewa Musical Hausa TV, ka danna wa da subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun dora sabon shiri a wannan channel din ta mai albarka mai suna Arewa Musical Hausa TV. To masoya wannan channel din ta mai albarka, a yau shirin namu zai tattauna ne akan Sani Ahmad da Hamisu Breaker. To masoya Hamisu Breaker da masoya Sani Ahmad, muna so ku ware mana yau ma tsakanin Sani Ahmad da Hamisu Breaker wanne ne fiye tsara waƙar soyayya a jita kuma a ji daɗin ta har ma a yaba da ita. To masoya Hamisu Breaker da masoya Sani Ahmad, muna jiran ra'ayoyinku a ƙasan wannan bidiyo. Ku rubuta mana comment da mawaƙin da ya fi burge ku, Sani Ahmad ko Hamisu Breaker. Mu dai muna jiran ra'ayoyinku a ƙasan wannan bidiyo. Ku rubuta mana comment da mawaƙin da ya fi burge ku tsakanin wannan shiri na waye gwaninka na wannan lokaci. To masoya Sani Ahmad da masoya Hamisu Breaker, yanzu da farko za mu fara shiga waƙar Hamisu Breaker domin ku ji yadda ta kasance kuma ku ji ku ware mana tsakanin Hamisu Breaker da Sani Ahmad wanne ne fiye tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ji daɗinta. Kai dai kada ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Arewa Musical Hausa TV. To masoya Hamisu Breaker da masoya Sani Ahmad, bara mu shiga waƙar Sani Ahmad domin ku ji yadda ta kasance kuma ku ji ku ware mana tsakanin wayannan mawaƙa guda biyu wanne ne fiye tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ji daɗinta. Tiyata ɗarsu da san kyare ta gamsu, kunnuwan kirfe su kar zuga ta taɓa su. Hamisu Breaker, kun ji yadda waƙar Hamisu Breaker ta kasance ta ƙarnin sabo. Kai dai kada ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Arewa Musical Hausa TV. To masoya Hamisu Breaker da masoya Sani Ahmad, bara mu shiga waƙar Sani Ahmad domin ku je ta yadda ta kasance kuma kada ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Bara mu shiga waƙar Hamisu Sani Ahmad domin ku je yadda ta kasance kuma ku ji ku ware mana tsakanin Sani Ahmad da Hamisu Breaker wanne ne fiye tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ji daɗinta. Mu dai kada ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Babu anya barna na aminta a idona a bada yaji dan amana ke nufina, zan rike ki ba hiyana asalin maso ne tallafa ki ce ci kauna kin ji karki bar ni. To ya Sani Ahmad, kun ji yadda ita ma waƙar Sani Ahmad din ta kasance ta da ke na fara ƙauna. Kada ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Arewa Musical Hausa TV. To masoya Hamisu Breaker da masoya Sani Ahmad, kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu akai-akai. Bisalam, sai kun ji mu a shiri na gaba na duniyar taurari na waye baninka.